Madina inda raro ta Rasulullahi ilahu an mushi kasiduna. Na shigo da kafar dama ga abin da nake nema. Ya mujibud du'a'i Rasulullahi gunka ake nema, ya basu kafai na ma'aiki masu jin harafin kurma. Kai ne mabuɗi na sirrin Allah ya Muhammadu Shanema, kai ake yi wa zumuɗi, ayyabe ka ana kauɗi, kaurara ni na san ka a ruhi, kar a bari ni a rarrama. Ya Rasulullahi a kare mana. Banga wanda ya kai ayaba ba idan ba a yi maka bege ba, banga mai kyan da zan kalla in ba Rasuli na kalla ba, banga mai kwarjini da mukamin har da zan masa kauna ba. Na raba ku da jin haushi a dan ina yaba mai kamshi, wanda ya yi sanadin al'ummar da aka yi mana alfarma. Na shigo da kafar dama ga abin da nake nema, mai gida ya Rasulullahi a kare mana. Annabi mai aji kake manzon Allah, malami mai karantarwa, warakar dukkanin wata cuta, annabin ilimin baiwa, sutura mai suturta tsaraici, shugaban duka kyakkyawa, da gida kake son kowa, a taɓa ka a zamgawa, annabiyil arabiyil hashimiyil kudashi. Ya Rasulullahi a kare mana. Ya imamul hadarata awa ya kai har idan ba kai, yadda ka so hakan aka tsara, gagarar duka mai jin kai, la sharika aya mi fita huli kai, ruba mu da tamkar kai, gaba dai mahi mai kawar mana da zahi, sai ya disa kalaini Rasulullahi annabu da girma. Na shigo da kafar dama ga abin da nake nema. Maulidin ka muke so annabi ya darar wasu mazaki, mun shagali ta cikin soyayyar samuwar ka muke shauki, wanda ya yi farcin da mu daina ta da shi muka ce mun ki, waye ne me ka mai haushi ba bukatar kafar kaushi, a wajen taya murnar annabi kar ka samu mu dau zahi. Ya Rasulullahi a kare mana. Waye kai za a taɓa Rasulullah ka ce mu rike baki, mai mulki shugaba kowaye kar ku yi masa da sauki, ko ina muka gashi mu fi shi da ambatan babban daki, jikinsa an janye tsarki ya je jahannama ba sauki, matattarar makiyan Allah a da shugaba na mafi girma. Na shigo da kafar dama ga abin da nake nema, mai gida ya Rasulullahi a kare mana. Zuciyata nake jin annabu ba batu ne na wasa ba, wata rana nakan kulle duka ko ina ne ta yin tuba, in ta kwara hawaye annabi yaushe za ka yi min nan ba, da na fito a idanuna hasken yabanka a goshina, a sanya duk harafi a shahadar la ilaha masoyina. Ya Rasulullahi a kare mana. Madinatul haqqi manzon Allah kai kake mana alfarma, ya aina haƙƙin lati ka tajalla kai mu kofa mafi girma, wacce za mu shigo fadar ka adam mu gaishe ka sha nema, babul karamati na tuba, hakikatul khairi na tuba, komai da kai ke